turbar soyayya ba zan tsallake ba. Asma'u ke na rike abada ba zan da ke ba. Ina tina da farkon al'amari maraici nake na yi addu'ar dace da mace gashi yanzu na yi. Ko da yaushe in na yi sallah addu'a babu sauyi, Allah ya cika mini burina sani ban yi kuka ba. Ta share hawaye na Asma'u bata sani kuka ba. Ta rike mutunci na rayuwa bata rike da tsada ba. Ko akwai aguna ko babu baka ga ta yi kunci ba. Fara'a cikin fuskar ta ba zan je na faɗa fili ba. Wasu lokutan zargin kaina shi nake yawan yi, akan laifukan daina da sani na riga da na yi. Sai na ɗaura fuska ne ta gunaguni fushi na kan yi. Ya fi min mijina kai afuwa bai zan ƙara laifi ba. Gashi kaga dai laifin ne na yi ba za ta kalla ba. Sannan ka gani ya kamata na ce ki a guri na tuba. Domin ko ni ne na yi sanadi ranmu ya ɓaci yau duba. Asmi ba abin da ya dame ta farin ciki na ta yi duba. Da na bi kya soyayya ko ina baya, ki ɗauka lille ɗauki amir har jakar ki zarra ta ya baya. Ko ina ki taka zambe ki kin fi sarauniya gona. Ko da wani za ya kiran bawa na yarda bai yi ƙarya ba.